Ai, masha Allah, kin yi kyau. Saboda kayan da na saka suna da kyau. Ko ba su min kyau ba? Ai tun kafin a yi su cike da kyau. Kuma haka za su mutu su baki da kyanki. Ke kika yi musu kyau, ba fa so suka yi miki kyau ba. Na gode mama na. Kin fi kowa sani na. Kin fi kowa faɗin kalmar da ta dace da ni. Wallahi ko da ki ce kika zana kanki da kanki, ina mai tabbatar miki da cewa iya abin da zaki yi kenan. Ai babu wanda ya iya yaban kyawuna kamar mahaifiyata. Mai kyau, mai kyau, mai. Na miki sallama irin ta addinin musulunci. Kaga, kar ka haɗa ni da Allah ka cuce ni. Me ke tafa da kai? Auren kanshi na zo nema gurin ki. Na shiga uku. Kana da hankali kuwa? Wa za ka aura? Ba zai zo neman aure na haka ba. Balantana kai da kake fama da carbi. Miliyan ɗaya nake so ka bani. Za ka karɓi tukwicin kyautar ka gobe da safe. Allah. Da kyawun hali, da kyawun siffar halitta, da kyawun ɗabi'u su ne hakikanin tabbaci na isar ƙasaita daga ƙasaitar mata. Share aiki ki huta yan nan mai kyau. Duk wanda ya fi ka kyau ya fi ka komai. Kin ga ko aiki kika je nima ma'aikata in kin lura an fi ɗaukan mai kyau. Haka iyaye ma sun fi son ɗa mai kyau. Maza sun fi son mace mai kyau. Mai kyau yana da alfarma har a gurin wanda bai sani ba. Ke ko a lahira fata muke Allah ya mana mai kyau. Ke yanzu har kina tunanin Allah zai mana mai kyau? Wani irin nau'in zinafai ne ba ma'aikata a cikin gidan nan ba? Ke ta ƙare miki. Babban kamfani a duniyar fina-finai, Abbana Entertainment suke gabatar da wannan shiri takensa mai kyau, mai kyau. Ban taɓa son mace mai kyau ba, hasali ma na tsani kyau, saboda kyau halaka ne. Me yasa kika ce ina cikin bala'i? Saboda kina da kyau. Menene aibuna dan ina da kyau? Kyau masifa ne. Kyau bala'i ne, kyau abin gudu ne. Mai kyau, mai kyau, mai shiryawarsa Abdul Ahmad mai kwashewa. Sabon shirin Nura M Inuwa. Kyan fuskata bai jawo min komai ba umma face shagala. Na zama gafalalliya umma saboda kyan fuskata. Na yi nadamar kasancewa mai kyau umma. Ina ma a ce ni ce mace mafi muni a duniya. Ina ma a ce ban mallaki wani sura mai kyawun fasali ba umma. Ya samu ginuwa da aikin iyawar aiki daga aikin umarnin Sadiq Mafiya. Abokinku ya yi rauni ne mai matuƙar tada hankali. Hankali na ya kasa kwanciya. Duk lokacin da ta sa gaba ta fitar daga cikin gidan nan sai in kasa samun nutsuwa. Wannan shine abin da ke damu. Amma gaskiya ka mata mummunan zato. To idan dai wannan abin shi zai kawo wannan zargi a cikin zuciyarka bai kamata a ce har yanzu ka tsaya kana ci gaba da wannan magana ta. Nasu daban yake fita, daban ɗin bambanci. Fitaccen kamfani a duniyar fina-finai Abbana Entertainment sabon shiri haɗaɗɗe ko ta ina tallansa suke gabatarwa kowa ranar aure na. Bani labari akan Jamila. Akwai maganganu da yawa akan ta. Na farko dai ba ta da aure, sai dai ta taɓa aure, amma ba a taɓa yin aure da ta.
ko jikinki ban taɓa taɓawa ba. Kai hakuri, wallahi matsala aka samu. Shekara ta guda ina zaune a nan, bai taɓa zuwa ya duba ni ba. Sai yanzu da shakuwa ta yi shakuwa tsakanin kuke tunanin cewa ku iya fara yawo a cikin mota tare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Nasir, sai an jima. Jamila! Jamila! Sai ke gama kwanta mai hankali sannan ke dawo kunna ko? Ki je na saki ki saki da. Ka sake ni ka ce jara. Lafiya ta kalauciya? Ranar aure na. Ranar aure. Ni na san halin yata. Tun da take a rayuwarta tun kafin ta yi aure wani ɗa namiji bai taɓa taɓa mata hannu ba. A zuciyarsa ce kawai take masa ɗan zarge-zarge, amma ba wai ya zarge ta bane. To ki je ki gaya wa Nasir ki ce in ji ni na ce shi da Jamila har abada. Ban fahimce ki ba. Ai kin dai ji abin da na ce ko? Duk duniya da ke gani babu abin da na tsana a rayuwa ta illa irin kasafi na zina. Kuma wallahi ba zan saurara duk wanda yake nema ya ɓata miki suna a rayuwarki ba. Ranar aure na. Shiryawar sabon shirin Abdul Ahmad mai fashi. Shirin Nura M. Alƙalamin ya riga ya bushe. Na san sun gaya maka cewa gobe za a ɗaura aure na. Ya an jima. Jamila, saurari ni. Idan kika juya min baya a wannan lokacin, to abin da kike min gaba ɗaya ya zama ya tashi a banza ke. Me kake nufi? Zan iya faɗawa rashin lafiyar da ta wacce na taso daga ciki. Kai hakuri. Jamila. Ranar aure na. Ya samu aikin ƙwarewa ne daga aikin umarnin Algumzak Sak. Me amfanin mutum ya tara dukiya daga shi sai iyalansa kawai za su daga ci. Zan nema miki sana'ar yi. Kawai abin da na karasa a haka. Wa! Dake ni. Da kai shawara da ni wallahi tallahi ba za ka haife ni ba ma in tashi a rai gidan. Kai da na san kai zan haifa. Ko auren uwarka na yi. Kai ma ɗanka ne fa. Ba na ba fara mu. Ina so kai min alƙawari uku. Na farko, sallah ba za ta riga wuce ka ba. Na biyu, duk wani abu na shaye-shaye za ka daina shan sa. Na uku kuma, ka tabbatar da cewa ka daina ɗaukan kayan kowa. Ga irin ta nan. Alhaji ka taimake ni don girman Allah. Ke mace ce? Ni kamara. Kina cikin gida baki san komai ba. Ga irin ta nan. Samun ka ya fi bukatun ka yawa. Ke kike ganin haka? Ban ga ranar da za ka aje kuɗi ba. Ga irin ta nan. Ni fa in ba babana ba wanda nake so ba wallahi. Tun yana taɓa ni sai dai in zara wuka ka ji kaf. Kai George kawai je ga sai mun haɗa a majalisa. Waye Jazuli ne manyan mu suka haɗa mai suna George. Hannu ɗaya aka ce baya ɗaukar jinka. Shi ko mai kwarmin ido da wuri yake fara kuka. Ka ƙara ka ta Allah baya kuma nuna wa hanyar salwa. Ni da ɗaki na. Wallahi sai na haifi ka. Ga irin ta nan. Fatika, ina za ki ce a daren nan? Dama ce kika samu ki fiki mana bayani. Tauraruwa mai wutsiya, waccan kuma bakar ashana na gari. Haka suka yi ta cin karensu babu babbaka. Ga irin ta nan. Wayannan mutanen ba su cancanci haka a wannan gidan ba. Kan ji mun maganar da ba daɗi mana. Shikenan saboda ni ban san darajar dukiya ba. Saboda an raina ni, satar dafaffen abinci. In Allah ya CBC Media Concept Limited ke gabatar muku da Ga irin ta nan. Menene ake ciki menene da me faruwa da wannan abu? Ni dai na san ban shiga gidan kowa ne musu sata. Me yasa ka yanke shawarar cewa wai ka tako ka zo da kanka? Maimakon a ce mata ta taho ofis ta zo ta same Mu tafi. Mama ya naga kina dariya kuma bayan yanzu kika gama kuka. Ba laifinsu ba ne. Kiyaye ni. Sai na lahira ya fi ki jin daɗi wallahi. Allah ka shirya mini yaran nan. Ga irin ta nan. Labari Khalifa CBC. Tsara labari Yakubu M. Shiryawa Khalifa CBC. An cinye miki kudin in kin isa ki duk abin da zaki. Ba da umarni Ali Gwamazak Sak. Me ya kawo cewa wannan wurin kuma? Bayan na san ni babu dangin iya babu na baba da shi. Saboda haka DPO ya kamata ku rubuta. Idan aka ga kwana biyu ba a ganni ba to ga wanda suka batar da ni na.
kin ga idan aka yi kamu ranar Thursday, so kafin kamun ya kamata a yi Arabian night, that's on Wednesday. Wow. Arabian nights kuma? Ifa ba na so kashe kudadenka akan abubuwan da basu zama tilas ba. Tunda da ayi wannan abin da kar ayi ba sai hana yiwuwar auren nan ba. To, na sani. Yanzu na zaki so ma jawo ayoyi akan wannan magana. Ayoyin ne baka so in jawo, kai ma ai akwai su akan ka ko? A'a. Assalamu alaikum. Ai da naga motar ka na dauka kuna can baya. A gadin ashe kun shigo ciki. Sanda zuwa ba. Yau san. Ne kira ma dai ba daɗewa da ba. Shi yasa kun sai ni ka nuna. To shi ke da shi. Me haka? Yana kana ta so sake. To idan ban so sake a gaban sirkai na ba, a gaban suwa zan so sa. A gaba na mana, ko ni baka jin kunya na? Tuna yadda. In dai ina jin kunyan ki. Ki kalle ni in kalle ki mi awa daya muna kallon juna ido da ido ga. Wallahi baka yi sabai sai ka juya ka kalli bango ba dai idanun ka ba. Mu je ki raka ni in ci. Yaran nan suna son junan su Laila. Ina kyau zaton addu'a ta ne ba Allah akan Nabila ta samu karbuwa. Ai Allah kullum mai jin ka ne Alhaji, kuma shi mai karɓar dukkanin wata addu'a ne ta alkhairi. A gaskiya ni ma na yaba da irin soyayya da take tsakanin Umar da Nabila. Lokacin da yake garin abin da yake burge ni shine kullum yana gidan nan. Idan kika ga baya nan to sai dai in baya gari. Sannan kuma ni ina ganin idan har ta same shi a matsayin mijin da zai aure ta, to ina tabbatar miki da cewa za ta samu kulawa irin wacce muka yi mata. Insha Allah. Ya dai? Kayya abin da ka sani ne, wannan ciwon ba zan taɓa yin sati ɗaya sati biyu bai nuna alamar yana tare da ni ba. Allah ya baki lafiya. Amin. Wallahi umma laifinki ne wallahi. Ya kamata ki daina cin abubuwan da aka hana ki ci. Ga abinci iri-iri birjik, za ki iya cin duk wanda kike so mana, amma ki kiyaye wanda likitoci suka hana ki ci. Ki haƙuri Nabila, kin san ina da son madara. Dan abin da na sha ban taɓa tsammanin zai tayar min da ciwo na ba. Ki haƙuri kin ji? Na sani umma, amma dan Allah dan annabi ki kiyaye. Kin san ciwon siga ba fa cuta bane karami. Ya kamata ki kiyaye duk abin da aka ce karki ci wanda aka ce ki ci sai ki ci. Kin ga Abba yanzu yana da hawan jini. Abubuwan da aka hana shi ci kin ga ya daina ci. Ke ma ya kamata ki kula dan Allah. Ki haƙuri Nabila. Kin san abbanki mutum ne wanda yake kiyaye dukkanin al'amuransa masu muhimmanci. Ba za ki haɗa ni da shi ba. Tashi mu je in taya ki aiki a kicin ko? Yanzu ba na jin komai. Kin tabbata umma? Insha Allah. Abba ya ce yana son ganin ka yau. Abba na son gani na. Allah ya sa dai lafiya. Ba dai maganar auren mu bane. Kadi har ka tsorata. To yanzu laifi ne idan uba ya ce yana son ganin ɗansa? Ki ko ado da mutum ya tsorata ai. Kin fa san duniya ce cike take da mutane masharanta. Waɗanda ba su da wani aiki sai dai su zuba ido su gani duk lokacin da za a aiwatar da wani abu na alkhairi to su yi kokari su ruguza shi su rushe. Abu ko idan na sharri ne to sai dai su iza mushi wuta su hura shi har ya rufe.
Amma ai kai bai kamata kai wannan tunanin batun da ka samu kyakkyawar shaida. Wato Nabila hankalina ne ba zai taɓa kwanciya ba har sai na an ɗora mana aure ga kinan cikin ɗaki na a matsayin matata ta sunna, to lokacin ne zan samu nutsuwa a cikin raina. Kin san wato akwai auraraki da dama da suke mutuwa kafin a ɗaura auren saboda wasu matsaloli da ake samu da butsuru tsobe irin na mutane. Duk da dai cewa na san ba ƙaramin abu bane zai nisanta ni da ke. Haka ne. Amma kullum sai rinka jin gabana yana yawan faduwa, amma ina ga hakan yana da nasaba ne da irin soyayyar da nake miki. Sosai ma kuwa, amma ka sani cewa kai nawa ne har abada, kuma kai ne mijina a nan duniya da kuma lahira ma insha Allah. Umar, watakila irin shaƙuwar da kuka yi da Nabila ya sa taimaka bayanin yaya muke a gurinta a matsayin mu na iyaye. Bayan tsawon shekara 10 ba mu samu haihuwa ba, lokaci guda Allah ya azurta mu da ita. Daga wannan lokacin kuma zuwa yanzu Allah bai kaddara za mu ƙara samun haihuwa ba. Ba mu da ɗa ko ɗa. Wannan yasa muka tattara duk wata soyayya da muke da ita muka ɗora a kanta. Abin da nake son gargaɗe ka kai shi ne, dan Allah ka dubi mu, ka duba Allah, ka rike ta hannu biyu, kada kai mata wani abu wadda zai jawo susar rai ko ya sa ta cikin wani hali. Ka ji ko? Insha Allah ba za a taɓa jin wani abu makamancin haka ba. Alhamdulillah, haka nake son ji. Amma wannan ba wai yana nufin ka sauka daga matsayinka na ɗa namiji ba. A'a, idan ta yi abu na tsawatarwa ka tsawatar mata. In wadda za ka ɗaga yatsa ne ka nuna mata, ka ɗaga yatsa ka nuna mata. Idan kuma wadda za ka ƙaurace mata ne ka ƙaurace mata. In kuma na kawo ƙara ne ka kawo ƙararta. Ya ji ko? Ya ji albarka. Allah ya muku albarka. Amin da albarka amin. Allah ya ba zaman lafiya. Amin. Nabila, ki dai wani annan kukan da kike yi. Na sani cewa rabuwa da iyaye abu ne mai zafi kwarai da gaske. Saboda duk duniya su ne suka fi kowa son mu. Amma ina mai tabbatar miki, Nabila, za ki bar gida ne na so, za ki koma wani gidan na so. Ina so ki sani cewa za ki samu kulawa daidai ko kuma fiye da wanda ake yi miki a cikin gidanku. Ba zan taɓa samun kulawa fiye da wacce na samu a gidanmu ba. Sai dai kawai ka ce za ka iya ƙoƙarinka, amma ba fiye da Umma da Abba ba. Ango. Gaskiya Kabir kana da matsala. Kawai ka wani shiga gida ka zauna ka bar ni kawai ina ta jiran ka kawai a mota. Duk sauro sun cinye mun kafa. Ya hakuri, yana dan wani uzuri ne a cikin gida. Wai ya ake ciki ne maganar shirye-shiryen nan. Maganar masauki ni shine abin da yafi damuna. Ina fata dai komai da komai ya zama intact, bakin mu ba za a zo a ce wannan ya samu matsala wannan ya samu matsala ba. Umar, ba abin da ya shafe ka bane ba wannan. Ka je ka samu guri ka zauna ka jira zuwa gobe. Allah ya kai mu aje a daura aure mu shasha gurgulan biki ka da amare ka tafi gidanka. Wayyo. Kai. Wai yanzu fa gobe ne za daura mun aure fa. Me kyau ma kuwa Aisha. Gowar haka na zama angon Nabila. Kai. Wala gani abin da nake kamar mafarki. To ko so kake abin ya koma mafarki? Ka waye gari ka tabbatar cewa kai baka san wata yarinya Nabila ba. Kabir,
mu bar wannan wasan. Ba na son wannan bakan wasan. Saboda ni duk wani abu da ake ganin ba zai yiwu ba akan Nabila sai ina ganin kawai zai yiwu kawai. Saboda haka mu bar wannan magana a dai wannan. Ko Allah. Ha? To. Hello? Nasir? To alhamdulillah barka da shigowa. Madalla, masha Allah. Wani baki, mun samu ƙarin baki. Bako kai zan ce ko? Tunda bakin duk suna kan hanya dai. To alhamdulillah zan ci. Abu ɗaya da na sani shine kina da halaye kyawawa, kin samu tarbiyya daidai gwargwado. Kuma duk lokacin da kika yi aure, inda kika tafi da wannan halaye da ɗabi'u naki, ina tabbatar miki da cewa ba za ki sha wahala ba. Sai dai kuma in canja halayen ki kika yi in kin je gidan miji. Amma in ba haka ba, na yarda da tarbiyyar 'yata. Kin ji ko? Insha Allah Abba. Alhaji ka taimake ni. Ai bai kamata ta ki daukan wayata ba ai. Idan ma kuka rabuwa take da iyayenta, ai ya kamata ta dauka ta min magana cikin kukan. Ko da ke dai ba daɗi kan gaskiya. Shekara da shekaru ana tare, amma wani ya zo dare ɗaya kawai ya ɗauke ta lokaci guda. Na san su ma yanzu haka suna can suna kukan a tare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wala ta kuma. Please, I can read you. Take it easy. Waye a kan eh? Doctor. Waye a nan? Waye a nan? I'm sorry. Ta samu mummunan attack ne. Sai hakuri. Allah ya ji kanta. Ni ce a nan? Nas! Yaya, kafata. Kai na gurin yata. Kai na gurin. Alhaji, Alhaji, me ke ba? Kafata.
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri Nabila. Kin san ita mutuwa tana kan kowa. Allah ya ji kanta Ubangiji Allah ya gafarta mata. Ki yi haƙuri. Ki gani naga Abbana. Dan Allah da Annabi ki gani naga Abbana. Tashi. Wai abban da take son gani. Nabila, ki kwantar da hankalinki abbanki yana nan a rayi. Yanzu haka daga gurin shi nake. Kai da gashi. Ki haƙuri. Likita ya ce kar ki je ka a bar ki je ko ina. Dan Allah ku bani na je na ga Abbana. Ku bani na je na ganshi. Shi ne kaɗai ya rage min a duniya ku bani in je in ganshi. Don ku ce za ku hana ni. Dan Allah ku bani in je in ganshi. Ku kyale ta. Kyale ta. Kyale ta je ta gaishe. Shi ma yana can yana ta magana ta ne. Har yanzu bai yarda cewa tana nan a raye ba. Gani ko? Kinga, ku gaya min gaskiya ku daina boye min. Na ga lokacin da ta yanke jiki ta faɗi. Idan ta mutu, gaya min san rayuwa ta ba ta da amfani. Rayuwa ta ba ta da amfani. Alhaji. Na rasa Laila. Alhaji, Nabila ba fata mutu ba. Tana nan da ranta da idanuna na ganta. Ni ba yaro karami ba ne. Na fa san me nake da idona da ganta lokacin da ta yanke jiki ta. Alhaji ba ta mutu ba. Ya sa. Abba. Ashe ba ƙarya suke yi ba. Abba na rasa ummana. Na rasa ummana ban san inda zan saka kaina ba. Nabila, mun rasa Laila. Mun rasa dukan gatanmu. Amma haƙuri zami, kin ji ko? Abba. Ya naka kamar baka motsi. Na motsi mana gashi. Kin ji? Me ya same shi? Subhanallah. Ana kai ta asibiti. Bata jima ba. Kawai Allah ya ɗauki ranta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To. Yanzu haka shi kanshi mahaifin nata. Saboda fargaba da ya same shi na jin labarin rasu mahaifiyar. Hawan jinin shi ya tashi. Hawan jinin shi ya tashi ya faɗi. Rabin jikin shi ya daina aiki. Yanzu haka ita kanta Nabila hankalinta ba a jikinta yake ba. To, wannan fa shine ba a kwana da abu ba a tashi da shi. Shikenan yanzu shikenan magana ɗaurin aure kenan babu. Kaddara mugun abu ne ba. Kwata-kwata bai iya zuwa ba. Idan ya tashi zuwa baya duba wani irin masoya ne suke kewaye da mutum. Baya duba halin da mutum yake ciki. Haba Faruk. Wani wanda ya ja da kaddara. Wannan aiko ta aka yi. Kaddara
takan zo ne da fuska biyu, ko mai daɗi ko mara daɗi, kuma dukkan su jarabawa ne daga gurin ubangiji. Ka daina faɗan haka. Kai na tausaya masu Nabila kwarai da gaske umma. Ba su dafa wasu dangi na jini daga ita sai abbanta. Asali ma dai su ba ma mutanen ƙasar nan ba. Mahaifin nata ya zo ƙasar nan ne a matsayin baƙo kuma maraya. Ya haife ta ita kaɗai. Na kusa duk yan uwanmu suna nisa. Ban san yadda rayuwa za ta kasance mana ba idan har na daɗe da tsawon rai a halin da nake ciki. Na gode wa Allah da ya sa hakan ya faru a gabanin aure na, domin a halin yanzu duk duniya babu wanda yake da iko. Sani? Yawa, sani dai. Ya jikin baba? Jikinsa da sauki. Lallai da mu fitsarinsa ne ya cika shi ne ce yana so a canza masa wani. Wannan baban naki akwai yawan fitsari. Muje, cire sai ki je ki zuba. Wannan baban naki akwai yawan fitsari. Muje, cire sai ki je ki zuba. Haba ya sa in yi kuka bana ba kuka nake yi ba. Ga nan ma zuwa. Bari in zo. Nabila ya kamata a ce kin daina wannan kuka. Zuwa yanzu ya kamata a ce wannan kukan kin daina shi. Dole ne na yi kuka, Umar. Saboda abubuwan da suke sani kuka a kullum ƙara ƙaruwa suke yi. Nabila na sani ko don tausayin abba da kike yi dole ne za ki yi ta wannan kuka a koda yaushe. Bayan wannan ma rashin lafiyar Abbana ya mai da shi kamar ba kowa ba.
tsiraicinsa ya zama abin kallo abin taɓa a gurin kowane ma'aikaci a asibitin nan. Yau wannan gobe wancan. Wannan abin yana matuƙar ƙona min rai. Kuma na tabbata shi ma haka. Nabila, akan me za ki bari kina raye kina gurin sannan kowa ya rinka taɓa shi yadda ya ga dama yana ganin tsaraicin shi duk lokacin da ya ga dama? Ai ba daidai ba ce, ba daidai ba ne Nabila. Ke ƴar shi ce, ta cikin shi. Ke ce ya kamata a ce za ki iya yi mishi duk abin da ya dace a cikin wannan lalurar da yake. Amma bai kamata a ce likitoci kowanne kalle shi ya yi mishi abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama kuma ga kinan ke kina gurin ba. Idan ma za su taɓa shi to sai dai idan ya zama dole babu yadda za ki to shi ne za su iya taɓa shi amma ba a kina zaune a gurin kuma a yaka. Doktor yana son gani. Lafiya da ku? Gaskiya ba sani. Ai kai ma na zaci ɗansa ne. Dan na ga kullum sai ka zo asibitin nan. Wani lokacin masu uku kake zuwa a rana. Kwarai da gaske ɗansa ne. Haka ne. Ai wannan makwabcin nasa yake gaya min kai ne za ka auri Hajiya Nabila. Haka ne. Ka san wani abu yanzu barin jikinsa ɗaya ya daina aiki. Kuma possibility na dawowar jikinsa ya zama active yana da wahala sai an hada da physiotherapy. In an yi sa'a nan da shekara ɗaya jikin nasa ya dawo ya ci gaba da aiki. Amma fa sai ya rage tunani. Kuma yana samun farin ciki a rayuwarsa. Mutanen da ya fi ƙaunar gani a rayuwarsa ya kasance kowane lokaci suna tare da shi. Fisiyo ne? Tarafi. Ina nufin wurin gashin kashi. Ka san wani abu yanzu ya kamata a mai da baba gida. A mai da shi gida kuma? Kana ganin likita hakan ba zai iya haifar da matsala ba? Ai irin masu wannan cutar gida ya kamata su zauna. Saboda sauki ba da sauri ake samunsa ba. Shi sauki yana zuwa ne daga Allah. Ki yi haƙuri, Allah zai kawo sauki. In ya so sai a daga kawo shi a ne masa da shi. Allah sarki Umar, na matuƙar godiya a gare ka saboda tun da wannan abin ya faru baka zauna ba, kullum kai ne nan kai ne cin kana ta fama yi mana ɗawainiya. Allah ya saka da alheri, ba zan manta da wannan abin alherin da kake yi ba. Kuma yi abu an yi wa kai ne. Allah dai baka lafiya. Amin. Nabila, da likita ta kawo gani ce. Allah ya ƙara lafiya. Abu bari da raka shi ko kana buƙatar wani abu? Kuma je ki raka shi. Gaba ɗaya mu ba wanda ya tsammanin haka. Makar ku damu. In Allah yadda zan bi bayanta, ba zan taɓa zama shamaki ga soyayya ku. Nabila. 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 Tun jiya da muka dawo daga asibiti ne nake jin matsuwa. To na yi ƙoƙari in rike, na yi ƙoƙari in rike abin kuma yanzu ne kamar ya gagara. Gashi kuma ke kaɗai ce. Ni ce komai naka abu. Babu yadda za mu iya. Ni ma tun ɗazu tunanin da nake ta yi kenan.
Ubangiji Allah ka samar min mafita a cikin wannan al'amari. Ni kadai ce wacce na rage wa Abbana. Ni kadai yake so. Duk duniya babu wacce ta rage masa sai ni ɗaya. Abbana, bakin ka sun tafi ne? Mun yi sallama da su har sun tafi. Lafiya, na ga kamar akwai abin da yake damu ne? Dama na ta tunani ne. Yau watan sati bai kenan ban yi wanka ba. Kuma jikina ya fara tsami. Shi ne ke tunanin ya kamata a ce na samu ko ruwa ne da ya taba. Amma karki damu. Na san cewa kin iya bakin kokarinki. Kin ji ko? Da so nake ko da ruwa nake ibo mun ki hada mun da tawul. Sai in amfani da wannan hannun nawa. Sai in dan taba jikin da ruwa. Kin ji? Amma abba ki haƙuri. Akwai abubuwan da na san ke kanki ba wai a san ranki bane amma baki da hurman ki su. Shi yasa biki ba. Tan zan zo same ki a ciki. Kaga dakata. Da Allah mu fara magana tukuna Umar. Nabila. Umar ran kin ce tun da muke da ki ban taɓa ji kin kira ainihin sunana ba. Wani abu ne faru da kike gaggawan faɗa min har za ki kira sunana da Kaga, dan Allah ka dakata. Magana ce mai mahimmanci nake so mu yi tsakanina da kai. Kaga, dan Allah mu janye magana auren da ke tsakanina da kai. Haba Nabila, so nawa zan gaya miki babu damuwa. Ni zan haƙura da nan ko da zuwa shekara 10 ne har Abba ya samu lafiya. Babu damuwa. Akwai damuwa fa. Mece ce damuwar Nabila? Kaga, magana gaskiya nake gaya maka. Na riga na samu mijin da zan aura. Kuma bana son aure na ya wuce yau ko gobe. Mun daɗe ba mu yi wasa tsakanina da ke ba daga lokacin da Umar ta bar duniya. Yanzu ba lokaci ba ne da har za mu yi wasa irin wannan. Kai ka ɗauka cewa wasa nake yi? Wallahi ba wasa nake yi ba. Aure nake so ne, kuma ba na son aure na ya wuce yau ko gobe. Ka cire maganan wasa a cikin wannan magana. Wani irin abu ne ya same ki haka? Da har za ki ce min za ki aure yau ko gobe, kuma wani ne za ki aura ba ni ba. Duk duniya akwai wanda ya kamata ki aura bayan ni? Abba na aura. Allah sarki Nabila. Wani irin aljani ne shiga jikinki haka? Wannan matsalar har ya shiga jikinki, kwakwalwanki ya taɓa kin so mai irin waɗannan maganganun haka? Kaga, barka jin gaya maka. Ina cikin hankalina, kuma wallahi da gaske nake maka aure zan yi. Kuma ba na son auren ya wuce yau ko gobe. Nabila, wannan asiri ne ce don Allah ka dakata. Kar ka sake sa kafar ka shiga cikin gidan nan. Ka bar kofar gidan nan da wuri. Akwai wasa nake gaya maka. Ba na son na sake ganin kafa a kofar gidan nan wallahi. Nabila.
Nabila. Dan Allah Abba. Dan Allah dan Annabi ka amince da ni. Ka amince in aure ka. Dan Allah dan Annabi Abba. Nabila ki daina wannan maganar. Ba zan iya auren ki ba. Ba zan iya ba. Ba zan aure ta ba. Abba, ina so ka min izini in tafi jin nemo likitan kwakwalwa. Ya zo ya duba ta, akwai alamun ba ta da lafiya. Umar, lafiyar talau. Lafiyar talau. Kaka kira kowa. Abba, ka ji maganganun da suke faɗa kuwa? Babu yadda za a mutumin da yake da lafiya ya rinka furta irin waɗannan kalaman. Ina cikin hankali na Umar. Umar ba zan aure ka ba wallahi. Ba zan aure ka ba, Abba na ke so, Abba na zan aura. Wallahi shi zan aura. Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sauri nake. Ya gani, akan me za ka bar ta? Ba ka gani halin da take da? Ba ka gani? Wallahi ce mun ta yi yanzu nan za ta dawo. Inna lillahi. Hajiya! Kada ki zan mai burin rushe martabar iyaye. Alƙawari na mukaddaki ya dake nake sumaye. Na yi ƙudurin tsare haƙin kimi zaman munan limana. Ba na son ki hawaye ke yata ce ta kaina. Waye zai raba ni da Abbana? Wayyo Abbana, wanda nake kauna, sansa ya shiga ruhina. Abbana zana aura jigona ginshikina, so kauna bai gushewa shi ɗai zana sa a raina. Ke da zari ke tunani ba aure da ke da Abba. Ni ne dai ginshikin ki, so ƙaunar kina a raina. So kauna ginshikin rai, wanda ka so za ka aura. Zaɓin rabbi shi ake so, alkhairi zama na kauna. Abbana mai sanyaya raina shi kaɗai nake so. Dan tun farko shi ke wankin zuciya da soso. Nai nisa ƙaunarsa cikin raina wata yana so. Zuciya ta ɗauki ƙauna, ciwon ya wuce wadanna. So ƙauna ginshikin rai, wanda ka so za ka aura. Zaɓin rabbi shi ake so, alkhairi zama na ƙauna. Aure na ki da Abba ba shi ki bar hawaye. Kada ki zan mai burin rushe martabar iyaye. Alƙawari na mukaddaki ya dake nake sumaye. Na yi ƙudurin tsare haƙin kimi zaman munan limana. So ƙauna ginshikin rai, wanda ka so za ka aura. Zaɓin rabbi shi ake so, alkhairi zama na ƙauna. Kan Abbana ni a soyayya ko na rufe Abbana. Na ja tunga ba gujewa daga fata na kafe Abbana. Zai mun aure ruwan idanuna sannan zai kafe Abbana. Ya Allah amshi roƙo, Abbana ya zama jina. So ƙauna ginshi
kina da gata kin wuce 'ya'yan sarauta maganar so ajiye ta na sake a makaranta bude raina ki huta ba na so ki hawaye ke 'yata ce ta kaina sun ƙauna